عشان تفوز mutuwa za ta iya zuwa mana kowane lokaci shi mun san ina ne za mu mutu shi aikin alkairi muke yi ko aikin shari'a in za mu mutu wana shi mun san me za mu dara idan muka mutu muna masu aikata laifi za mu je wani guri ne fa inda ba beli ba da cin hanci ba rashawa babatun waye ubana ko me na tara a cikin duniya ina tafi ba wanda zai iya dawo da ni hasali ma yan uwana su ne za su binne ni jama'a yau kwana mutu ni da nake wa kaina wanka gashi yau ya kewa ni da nake fesa wa kaina turare irin wanda nake so gashi yau ya ke fesawa ni da nake sa kala irin wanda nake so gashi yau za a sanya wa kala ɗaya shine ni kafani ina gata na ni da nake hawa motar da nake so wai yau ni ne a makara ni da na zo duniya na murna na farin ciki ana dariya gashi yau na mutu zan koma ana kuka ni da nake zama a babban gida gashi yau a cikin ɗan ƙaramin rami za a sanya ni shine ramin kabari ba kowa ciki sai ƙasar kabari sai kuma ayyuka na da nayi ba fanka a ciki ba AC a ciki ba wutar lantarki a ciki ba internet a ciki ba wanda zai ɗebe min kewa iyaka ayyukana da na zo da su in mai kyau ne na tsira ba wanda zai yi mini azaba ba wanda zai dake ni mu ji tsoron Allah mu daina aikata zunubi yan uwana kun ga mutuwar nan ba shawara take ba inda za ta ɗauke mu ba gaya mana za a yi ba yanda muka zo fajan haka za ta zo mana fajan mu yi abin da Allah ya aiko mu cikin duniya mu yi bautar Allah shi kaɗai kar mu tsaya yin zunubi kar mu tsaya aikata laifi maganar manzon Allah ta tabbata mu manta da biyar mun so biyar Hamza ne da ku koyaushe ne nake faɗakar da ku